Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Madakin Gini TV. Tashar da muke kawo muku littattafan sarkin marubuta labaran yaƙi na nahiyar Afirka gaba ɗaya, wato Abdul'azaiz Sani Madakin Gini. To har yanzu dai muna ci gaba da kawo muku sabon littafi mai suna WUTA da RUWA na Abdul'azaiz Sani Madakin Gini. Suna na dan Malam Babura, ku yi mana subscribe, ku yi like, ku taba alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora shiri a kan lokaci. Mun gode. Kashe gari da sassafe, Ra'is da 'yar uwarsa Ihsan suka fito kasuwa suka buɗe shagonsu. Abin da ya yi matuƙar baiwa mutane mamaki shine a ina su Ra'is suka samo haja suka saka a cikin shagon nasu yayi tab da kaya, alhalin ajiye gimbiya barlita sasiye gaba ɗaya hajar da ke cikin shagon. Sannan abu na biyu, daga ina aka ɗebo hajar aka kawo ta kasuwa, kuma a wani lokaci aka yi da kun hajar aka shigo da ita kasuwar. Babu wanda zai iya baka amsar waɗannan tambayoyi. Suna buɗe shagon sai jama'a suka yi tururuwa suka fara siyan hajar, ya zama na cewa cinikin da suka yi na sannan ya ninka na jiya sau uku, domin har sai da abokan ciniki suka kafa dogon layi har guda biyu na jama'a waɗanda adadinsu ya fi 1000. Kowa a kasuwar mamaki ya riƙa yi. Gimbiya Barlisa tare da sarki Karutul Baras da mahaifiyarta Sarauniya Zardisa na zaune a babban falo a ƙarƙashin wani dogon teburi suna cin abincin kalati, sai ga sadauki Amzar ya shigo cikin falon. Ya risina ya gaishe su, sannan ya matso dab da gimbiya ya yi mata raɗa a kunnanta. Faruwar hakan ke da wuya, sai ta miƙe tsaye a fusace ta dubi Amzar ta ce masa, maza ka je ka shirya mana fita yanzu. Amzar ya risina mata, ya juya da sauri ya fice daga falon, ita ma sai ta juya za ta fita. Sarki ya dube ta ya ce, ‘yata me yake faruwa ne?’ Ta dube shi ta yi masa wani goron murmushi ta ce, ‘yar wata ƙaramar matsala ce, yanzu zan je na magance ta.’ Sarauniya Zardisa ta dubi Barlisa ta ce, maza ki je ki gaggawar kawar da wannan matsala, ‘yata, na san babu abin da zai gagare ki. Barlisa ta yi murmushi, sannan ta sumbaci goshin mahaifiyar tata, ta juya ta fice daga babban falon, suka bi ta da kallo. Sarki ya juyo ya dubi Zardisa ya ce, ‘yarki ba za ta iya kashe matsalar nan ba farar ɗaya, watakila sai na sa mata hannu. Zardisa ta dube shi cikin mamaki ta ce, dama ka san da abin da yake faruwa, ka san menene matsalar? Jinjina kai yayi ya ce, na sani mana. Jiya ta siye gaba ɗaya hajar waɗannan tagwayen fatake, a zatanta yau ba za su samu abin sayarwa a kasuwar nan ba, amma kuma sai aka waye gari shagon nasu cike da kaya makil. Yanzu haka 'yan sari suna can a bakin shagon suna ta yi musu ciniki, wanda ya fi na jiya linki zuwa linki guda 10 a yawa. Sai turereniya ake yi a wajen, tamkar arziki suke rabawa. Zardisa ta sake cika da matsanancin mamaki ta ce, ranka ya daɗe, wannan wani irin hatsabiban mutane ne su? Sarki ya numfasa ya ce, tun kafin su zo garin nan na gansu a mafarkina a matsayin abokan gabata. Da na baiwa boka jasus labaransu, ya yi mini bincike ya ce da ni, shakka babu waɗannan tagwaye babbar barazana ce ga dukkanin sarakunan wannan nahiya, ka bi su a hankali, kuma kada ka yaƙe su kai tsaye, sai dai wani naka ya yaƙe su, in ba haka ba farar ɗaya za su rushe mulkinka. Wannan shine dalilin da ya sa kika gana ƙyale gimbiya tana fafatawa da su, amma fa ji nake kamar na ƙetare shawarar da boka jasus ya bani, saboda ina tsoron kada kilu ta jawo bau. Zardisa ta dubi sarki cikin alamomin matuƙar damuwa ta ce, a ranka ya daɗe, ka dai bi su a hankali, tun da boka jasus ya san abin da kai baka sani ba, kuma ba za ka iya hango abin da shi ya hango ba. Al'amarin gimbiya Barlisa kuwa, kafin ta fito daga ɓangaren turakar sarki inda suke cin abincin kalace, ita da iyayenta tuni sadauki Amzar ya sa an shirya mata keken dokunan ta kuyangu 20
na bisa dawakuna a dama da hagun keken dokin. A gaban keken dokin kuwa dakaru 20 cikin shigar yaƙi, haka ma a bayan keken dokin. Shi kuwa sadauki Amzar yana tsaye kusa da nasa dokin a cikin shigarsa ta kayan yaƙi. Gimbiya Barlisa ta fito daga cikin gidan sarauta ta ci ado na gaban kwatance wanda ya ninka na jiya a kyau. Wannan karan da wata doguwar riga mai launin rawaya irin tasu ta gimbiyoyi, hatta takalmin ƙafarta da gyalanta da kuma awarwaron hannayenta, sarƙar wuyanta da abin kunne duk launin rawaya ne. Dogon gashin kanta wanda ya kasance baki sidik an tattare shi an ɗaure shi da wani kyalle shi ma launin rawaya ya zuba har ƙasan kwankwasanta. Banda sheƙi da ƙamshi babu abin da Gimbiya Barlisa take. Tun daga nesa da Gimbiya Barlisa ta fito sai da kowa a gidan sarauta ya ruɗe saboda ganin kyawun da ta yi, domin ba ta taɓa yin irin wannan shiga ba. Babu wani ɗa namiji da zai ga Gimbiya Barlisa a wannan lokaci bai ji ta burge shi ba ko kuma ya kamu da sha'awarta saboda kyakkyawar surarta mai cikar diri ta bayyana ƙarara. Inda matsalar take shine komai isarka idan Gimbiya Barlisa ta tunkaro ka dole ne ka risina saboda kwarjinin da Allah ya bata. Don haka ko a 'ya'yan sarakuna ba kowane yarima bane yake iya buɗar baki ya ambata mata kalmar so. Masana da masu bincike sun tabbatar da cewa mata irin su Gimbiya Barlisa ƙalilan ne a duniya. Ko da sadauki Amzar ya hango Gimbiya Barlisa ta iso kusa da su, sai ya yi sauri ya je ya buɗe mata keken dokinta ta shiga ciki ta zauna. Zamanta ke da wuya, sai ya rufe ƙofar keken dokin ya je ya kama dokinsa ya hau. Dakarun da ke gaban keken dokin suka motsa gaba, matukin keken dokin Gimbiya shi ma ya motsa. Sadauki Amzar ya jera da keken dokin yana dab da inda tagar Gimbiya take. Sauran kuyangu da dakarun da ke baya suka rufa musu baya, aka dirfafa hanyar zuwa kasuwa. A can kasuwa kuwa Ra'is da Isan sun shagaltu wajen siyar da hajarsu, sai karɓar kuɗaɗe suke ta yi suna raba kaya. Da suka ga aiki ya yi musu yawa kuma sun fara gajiya, sai suka nemo wasu maƙotansu suka ba su amana, suka koma wajen shagon suka zauna bisa benci suna kallon ikon Allah suna murna. Isan ta kalli Ra'is ta ce, ya kai ɗan uwana, hakika babu abin tsoro sama da Allah a wajen bil'adama. Ka dubi irin cinikin da muke ta yi yau, wanda ko a tarihin kasuwar garinmu ban taɓa jin labarin wani ɗan kasuwa da ya taɓa yin irin wannan cinikin namu ba. Ra'is ya yi murmushi ya ce, ya ke ‘yar uwata, ban san me Allah yake nufi da yi mana wannan jalabi ba. Kin lura da wani abu kuwa wanda yake faruwa a sauran shagunan da suke siyar da irin hajar mu? Isan ta gyaɗa kai ta ce, na lura mana, gaba ɗaya cinikinsu ya tsaya, abokan hulɗarsu duka sun dawo shagunanmu, duk da cewa babu wani bambanci na yawa ko inganci. Ra'is ya ce, to wannan shi ake kira idan rana ta fito tafin hannu bai isa ya tare ta ba. Gashi dai sai ake a hana mu yin kasuwancin nan gaba ɗaya a garin nan, amma Allah bai yarda ba. Jiya an gaya mini cewa shagunan nan na 'yar sarki a cikin kasuwan nan sun kai guda 200, kuma duk irin hajar mu ake siyarwa a cikinsu. Duba ki gani, gashi can babu kowa a ƙofar shagunan sai a nan wajen. Yanzu idan Gimbiya ta samu labarin abin da yake faruwa yau a kasuwan nan, wane mataki za ta ɗauka kenan? Isan ta gyaɗa kai ta ce, ai ina ganin cewa za ta yi a kore mu daga garin, kuma ta sa a ƙwace mana hajar tamu, kuma a kai mu kurkuku a ɗaure mu. Ra'is ya yi murmushi ya ce, mu kuma sai mu zuba ido kenan, muna ji muna gani a ci mutuncinmu? Isan ta ce, ba zai yiwu ba, ai sai inda ƙarfinmu ya ƙare. Tana gama faɗin haka sai suka hango tawagar Gimbiya na tunkarowa daga nesa. Gaba ɗaya mutanen da ke cikin kasuwar sai suka daina yin abin da suke yi,
suka ƙurawa tawagar idanu, aka yi tsit tamkar mutuwa ta gifta. Ra'is da Isan kuwa ko a jikinsu kawai sai suka ci gaba da yin hirarsu kamar ma ba su san cewa gimbiya ta shigo cikin kasuwar ba. Dama akwai tambulan na ruwan inibi guda biyu a gabansu gami da kofuna guda biyu. Isan ta ɗauki tambulan ɗin ta tsiyaye ruwan inibi a cikin kofi ta miƙawa Ra'is, ya karɓa ya sha, sannan ita ma ta zuba wa kanta ta sha. Ko da gimbiya Barlisa ta hango abin da Isan ta yi, sai ranta ya ɓaci, zuciyarta ta kama ta farfasa kamar za ta ƙone. Ta ce a cikin ranta, dole ne yau sai na nuna waɗannan marasa kunya tagwayen cewa sarauta na gaba da fataki. Ba su isa su shigo ƙasata su nuna mini su waɗansu ba ne. To masu sauraro, za mu kwana nan sai ko mun haɗa episode na gaba. Ku ci gaba da kasancewa da ni na kwako da yaushe ɗan Malam Babura a cikin wannan tasha tamu ta Madakin Gini TV, tashar da muke kawo muku littattafan